a shekara ta 1804 an yi yaƙe-yaƙen ne dai da sunan jihadin a jaddada addinin musulunci. To sai dai da dama daga cikin manazarta ko kuma a ce ya masana tarihi na ganin cewar jihadin na dan fodiyo na cike da siyasar fifita kabilar shi. Daya daga cikin masu irin wannan nazari shine Nuhu Salifu Jangwarzo, malami a jami'ar dan duku dan Kulodo da ke a nan garin Maradi. Mun tattauna da shi game da wannan al'amari, inda da farko na fara da tambayar shi game da koya zai kwatanta Shehu Usman dan fodiyo, sai ya ce to ina ji inda ya zancen a gaiwa ne dan fodiyo, yana ji ba ni ya kamata in ba da wannan tarihi ba. Akwai mutane wanda suke rubuce-rubuce kuma suke kare shi kullum, da su ya kamata su kamar masana tarihi. Yawa ba zancen masana tarihi ba ne. Ka san shi tarihi da kake gani duk wanda an kai ya danganta da wanda ya rubuta shi. Yawa idan kuka yi faɗa da kai da mutum, wani ya ci galaba gare ka, abin da zai rubutawa daban yake da kai abin da ka rubuta. Mahiwancin yana da wuya wanda idan alal misali tarihi wanda ya ci galaba ya rubuta abin da a gaskiya dangance da tarihi. Saboda haka da kwai mutane waɗanda magoya bayan dan fodiyo ne, su ne za su baka wato labari kuma ko tarihi na dan fodiyo, kuma dai har yanzu mutane akan shi suke. Amma muna da namu nazari akan wane ne dan fodiyo, kuma ba lale ba ne ya zo daidai da su abin da suke fahimta, saboda su suna yin duk abin da za su yi ne su kare shi, saboda mu kuma abin da muke shi ne mu faɗi gaskiya dangance da rayuwar shi. Wato dan fodiyo wato wani mutum ne wanda ya taso a cikin daular gobir. Dukkan rayuwar shi kaf ɗinta ƙarƙashin daular gobir ta kuma ƙarƙashin sarakunan gobir, kuma duk wani wanda ya ma'arar shi kan malami kan wani attajiri kan wani basarake ƙarƙashin daular gobir yake a lokacin. To ina ji dai abin da zan faɗi kenan. Kuma wato mutum ne wanda ana ɗauke shi a matsayin malami wanda ya yi karatu mai zurfi sosai, wannan ba wanda ya isa ya ce ba haka ba ne. Ya yi karatu ƙarƙashin malamai wanda suke cikin daular gobir, kuma ya yi wa'azi, ya faɗakar, kuma ya samu karamci, ya samu kima daga wajen sarakunan daular gobir, tun daga bawa Jangwarzo har dai zuwa Yunfa. Duka mutane wanda su karrama shi, saboda ka san idan Allah ya baka ilimi ya baka karatu kuma kana mu'amala da kyau da mutane, dole ne a baka darajar ta dace da kai. Kuma ana ce mutum ne wanda bancin faɗakar da ya yi da karatun da ya yi, kuma ya ba da ilimi ga mutane a cikin daular gobir, tunda ya ɗora koyawa a cikin masarautar gobir, kuma ya zama kusan kamar mai ba da shawara, wato malamin masarautar daular gobir. Yawa waka yana ji a takaice abin da zan faɗi kenan da game da wato wane ne dan fodiyo. To baya ga abin da shahi malanta, domin idan aka ce malami yawanci aikin shi ya takaita ne ga hidindimu na addini da koyarwa da dai sauransu haka. To amma a ganin ku, a nazarin ku, kamar yani aka yi wato dan fodiyo samu kanshi a cikin yaƙe-yaƙe da har yaƙe waɗansu sarakuna? To wato lokacin da dan fodiyo yana wa'azin shi, ya samu goyon baya sosai daga sarakunan gobir, musamman ma shi bawa Jangwarzo, saboda ya ba shi haɗin kai. Saboda a lokacin shi bawa Jangwarzo kan shi babban malami ne, hamshakin malami ne, kuma kowa ya san da wannan. Ya yi karatu a Agadas, ya karatu wajen maya-maya, kuma gaskiya inda ya zancen addini na musulunci, to gaskiya a lokacin yana shiga yana cin manyan sarakunan musulunci. Saboda haka bai ga wata hujja ba ta ya ki kawo goyon baya ga wani almajiri wanda yake so ya yi wa'azi, ya faɗakar, ya bada ilimi, musamman ma da yake wani almajiri karkashin daular gobir yake, karkashin shi ba Jangwarzo yake. Saboda haka ya samu goyon baya sosai. To bayan rasuwa ba Jangwarzo, wasu sarakuna sun zo wanda su ma sun ci gaba da wannan mu'amala mai kyakkyawa wadda take tsakaninsu da dan fodiyo. To sai da aka zo lokacin Yunfa dan na fata, lokacin nan Yunfa ya hau sarauta, kuma Yunfa yaro ne sosai idan an kwatanta shi da dan fodiyo, tunda idan ka dauka dan fodiyo ya zamani da Jangwarzo,
kenan yayi da dan gode ko yayi wani kuma suke ce masa dan guti, yayi da yakuba, yayi da nafata. Ka gani kenan lattizo ne sosai. Shi ka yunfa ma kenan sosai. Yunfa yawa shi kuma yunfa lokacin yana yaro karami. To lokacin da yunfa ya sau karagar mulki, bancin shi almajiri ne a wajen dan fodiyo, to abubuwa sai suka dan fara sauyawa, saboda sai dan fodiyo ya fara kamar wasu 'yan take-take nasa harkar shi ya tsoma bakin shi a cikin abin da shahi milki yawa na masarautar gobe. To da farin yunfa a matsayin shi na kamar mutum mai ladabi, mai biyayya, mai tarbiyya, wanda ya taso karkashin mutum wanda ya bashi ilimi kuma ya girme shi nesa ba kusa ba, ya bashi wannan darajar. To sai daga baya kuma ya ga kamar yana so shi dan fodo ya yi amfani da wannan damar domin ya mai da shi yunfa kawai ba komai ba. To sai ya ga haka nan ba zai taɓa shi sarki duwa da kake komai yake baka daraja, to yana so kai maka darajanta shi. To wannan take-take shi yasa to sai shi yunfa ya so kamar alal misali ya nuna milki, ya nuna ikon shi na duk wani wanda ke karkashin daular gobir, to ya kamata ya bi umarni na sarkin gobir a matsayin shi na shugaba. A matsayin na shugaba, saboda kamin yunfa ya zo da kai wata doka wadda kawai bawa jangwarzo ya kawo, wadda wata babbar hikima ce ga abin da ya shahi gudanar da milki. Kaga a lokacin nan da kwai abin da ya shahi haraji, mutane dole ne suna biyan haraji ga rundunar daular gobir, saboda lokaci ne na yaƙi sosai ana yaƙi, kenan dole ne sai rundunonin daular gobir sun je suna kare garuruwa, suna kare dukiyar mutane. To domin wannan ɗawainiya yana da kyau a ce kuma mutane suna biyan haraji. To don mutane suna biyan haraji, duk da yake da kwai lokacin da ba kowa ke da halin ya biya haraji, tunda ko yanzu ai ka gani ba kowa ke biyan haraji ba. To lokacin da shi dan fodo ya ga kama wannan yunfa yana so ya nuna mai milki, duk da yake kama ya girme shi, kusan kama jika ne a gare shi. To shi kenan sai dan fodo ya dauko wani sabon salo, yana cewa ai harajin ma da ake biya haramun ne, haraji haramun ne. Don ka ya fara yana wa'azi cikin daular gobir, cikin zamfara, duka dai kasashe na kusa kasar katsina, yana faɗakarwa, yana cewa ai haraji haram ne. To kenan sai yana jawo hankalin mutane, kuma ka san ko a halin yanzu ba kowa ke son biyan haraji ba, kai kusan ma ko ka biya haraji wani ba dan daɗi ake biyan shi ba, amma ana biya ne saboda yana taimakawa wajen tafiyar da milki. don da idan ba a biyan haraji kenan kaga kuɗin da za a amfani da su wajen asibitoci, wajen malamai na wanda suke karantarwa da sauransu, za a samu cikas. Kasashe da yawa da suka ci gaba sun dogara ne da haraji. Yawa kamar dauki kamar ƙasar Faransa, kamar ƙasar Amurka da sauransu, sun Belgium duka sun kawo babban tsari abin da shafi karɓar haraji, kuma da shi ne ake biyan bukatu sosai na talakawa. To su kuma talakawa lokacin ko da ma ba sun biyan haraji suke ba, to suka ce kamar cilas ne kuma har yanzu kin ma cilas ne ake biyan haraji, tunda in ka duba ai za ka gani sai an ce maka wanga minista ya yi coge ya ɓoye ya ki biyan haraji da sauransu, ko wanga babban kamfani ai ka san ba a jima ba aka kara wata shari'a tsakanin kamfanin Microsoft da na Apple game da abin da shahi biyan haraji ko saboda haka in dai haraji ne wanga to yana da wuya ka samu wani wanda ke biyan shi cikin daɗin rai, amma in ya kama ci da su dole ne a biya. To sai ya kasance shi dan fodo yana fatawa yana cewa ai haraji haram ne, kuma shi idan ya samu abin ga yana iya kawo wata daula wadda shi in ya sami mulki ba za a biyan haraji ba, to shikenan sai ya ta jan hankalin mutane, tunda zanci ne na addini go ya ce addini ya haramta, tunda an kace maka haram kenan zancen musulunci akai. To wannan abu shi ya ja hankalin mutane suka fara biya shi dan hudu, suna ganin kenan ga wani wanda in ya samu abin da mulki zai kawo wata daula wadda karkashinta ba za a biyan haraji ba. Shikenan wannan abu ya fara dauka hankalin mutane, kuma duk ko ina duk inda da mutane suna jin wani abu sai suna ta turuwa suna tawa wajen shi.
to suka fara bishire ma sarki to lokaci ne wanda ana matsaloli da yawa na rashin kuɗi da na fari da sauransu ga talauci kenan wannan abu babban na kasu ne ga masarautu shi ne su suka so su ɗauki mataki dangane da wani al'amari to da kuma wata ganawa da aka yi tsakanin yunfa da shi dan fodiyo inda dan fodiyo ya zo daular gobir ya zo suka sasanta suka dai magana don saboda shi dan fodo ya daina wannan rudan mutane yana yaudarar su ga abin da ba gaskiya ba to wannan abu ba a samu sasanci ba saboda shi ganin shi yanzu yana samun galaba tunda talaka kowa shi yake biya ba dan wato addini ba a'a dan dai su a tunanin su za su samu sauki idan an kawo sabon daula to ana don aka tashi dan fodo ya tahi yunfa ya rake shi to wannan ma shi ya zama kamar wata babbar karrama ga dan fudu tunda ka samu bako sarki ka zo wajen shi kuma wajen ta ya kai dauki doki ya hidda ka cikin gari to ka san wannan babbar karramawa ce to kuma mutane sai suka dauki wannan abun kamar wata gazawa daga yunfa tunda ko da ma shi dan fudu yana ɗaukar yunfa kamar wani yaro gare shi tunda yaron shi ma ne tunda ya yi jika da shi to kuma ga shi a katakon saka ya taso amma da haka nan kuma yunfa ya ɗauke doki ya raka dan fudu har hita gari to shi a lokacin wannan hita kura ce aka yi koko ya ga dama ne zai je wasu hidindimu ne zai je yi kawai dai kamar ya samun shi bakunci ne an zo an tantamna game da irin take-taken da dan fodo yake yi na tunzar talakawa suna bijire ma saraki shi ne suka zo suka tantamna ya ce wannan abu bai dace ba shi kuma ya ce wannan ba zai fasa abin da yake yi ba to shi kenan ya karasa ya tashi ya raka shi nan ya dawo to bayan wannan shi kenan da dai shi yunfa ya ga wato talakawa suna ta tururuwa suna guje mushi sai ya sa doka ya ce to daga yanzu an hana duk wani wanda ke karkashin dallar gobir ya tashi ya koma wajen dan fodiyo aka sa sojoji suka don su aiwatar da wannan doka to daga nan dai abu ya kai ga yaki aka shiga yaki to shi dan fodiyo tun da ya ga haka nan sai shina wasu rubuce-rubuce da harshensu cikin yarensu yana rubutu yana ce ma 'yan uwan shi su zo su kama kamar yaren hillanci da hillanci yana cewa su zo su kama kamar za shi abin nan su kama ma dan uwan su kama ma dangin shi to kaji kuma kabilanci ya shigo alhali su mahi yawancin wanda suke biyar bayan shi Hausawa ne ka gane amma yana yaudarar su na ɗaya ga an musu ƙarya musulunci an musu ƙarya cewa ba za su biyan haraji ba yannan kuma yanzu ga kabilanci ya shigo ba tare da sun ankara ba shikenan duk yan uwan shi duk inda suke duk inda mai wanda ke gane yaren shi suka yi turuwa suka yi suna zuwa kuma in sun ka zo su ake ba manyan mukamai shi su ne za su zama komanda na sojoji da sauran su Hausa suna nan dai su a tunanin su dai suna biyar daula ne idan an samu abin nan ba za su biyan haraji ba rayuwa za su musu sauki kuma ba da masaniya su ne abin da ya rubuta ba ina za su isa sani tunda ba iya karatun yaren suke ba kuma larabci ne da abin wato yaren da larabci ne ake rubuta shi ba mutane da yawa lokacin nan suka iya karatu kuma ko da ka karanta larabci yaren baka iya shi ba don kaka abu haka ya ci gaba ana yaudarar su sai lokacin da an ka fara samun galaba lokacin nan mutane suka fara ganewa kaga abun a cikin gobe ya tashi to amma duka yan uwan shi yan kabila shi wanda suka ji labari wanda suke Katsina wanda suke Kano wanda suke Zamfara wanda suke ko da yake a Zamfara lokacin Zamfara tana karkashin daular Gobir saboda sarkin Gobir ya ci Zamfara da yaki Zamfara karkashin basu da ma sarki a lokacin yana kaso a cikin fadar Gobir abin da shi Kano Hadeja duka dai Bauchi duka inda yan uwan suke wanda su yan kabilar shi sai suka tada bore can inda suke ka gani Katsina ana da wani nan shi ma wanda ya kafa wannan daula ta abin nan sulubawa can Kano ga sunan su Dabo da sauransu duk ko ina dai can Bauchi ga Yakubu
har cikin ma ƙasa bari can ma an samu wasu wannan suka tada fitina. To don ka fitina ta yi fitina, gobir abin ya tashi aka gwabza yaƙi, abu ya gagara. Su amma can sun fara cin nasara. Kaga Katsinawa lokacin nan maramakon Hausawa su haɗa kai, saboda shi sarkin gobir Yunfa lokacin da ya ga abin wato hanyar da ya ɗauko, turba da ya ɗauko, ya ga ƙabilanci ne ake so a nuna, sai da kira ɗaukacin sarakunan Hausa gaba ɗaya aka taru a alƙalawa, ya ce musu to kun ga wanga almajiri, wanga take-taken da ya kai kokari ne yake na ya kwaci mulki, saboda kun ga duk inda yan kabilishi suke suna nan suna tururuwa, suna kama mashi, suna goya mai baya domin su zo su kwace a wanga mulki. To sai kasance a lokacin nan daular gobir kusan tana yaƙi da duk sauran dauloli, tana yaƙi da Katsina, tana yaƙi da Daura, tana yaƙi da Zamfara, tana yaƙi da Kano da sauransu. Dama akwai rashin jituwa. Da akwai rashin jituwa, tunda lokaci ne na yaƙi, kamar da nace maka, kowace daula tana so ta mamaye wata daula domin daular ta faɗaɗa, arziki ya karu. To sai suka ce ito tunda haka nan ne, kwamma mu bari dan Fodiyo ya gama da gobir, kaga mun samu lahiya. To shikenan kai ya rabu. Yau marmakon haka ta faru, su aka fara ci yaƙi, aka canye Katsina, aka canye Kano, aka canye Bauchi, aka canye Zamfara, aka canye Kebbi. Lokacin nan gobir bata faɗi ba, sai da aka canye duka waɗannan ƙasashen Hausa da Daura, yannan aka yi gamin Gambiza 1808 aka zo aka ci gobir da yaƙi. Sai da aka fara kamin masarautunsu, aka kakkashe sarakunansu, aka kashe abinsu, matansu, wasu aka bautar da su, wasu aka aurar da su da sauransu. Yannan kadai aka zo aka gamin Gambiza aka ci gobir da yaki. To shi wannan yakin shi ne ake ce ma jihadin dan Hodiyo koko? Shi ne suke ce ma jihadi, amma mu a wajen ba jihadi bane, ba jihadi bane, saboda abin da yaudara ya faru da farin aka ce haraji haram. Ana haraji haramun shi ya sha hankalin mutane na su zo su goya baya. Yannan ga wata yaudara ta kabilanci ta shigo, to kaga kenan mu a garin ba jihadi bane, kuma ana zancin jihadi ne ga mutane wanda ba musulmi ba. Da har na ce maka dan Fodiyo Iba Jangwarzo babban malami ne, hamshakin malami ne. Dan Fodiyo shi ya koya ma almajirin Yunfa ne. To ya za ka yi ka ce almajirin ka kafiri ne ka zo ka yaƙe shi? Kaga zancen ma jihadi bai taso ba ko? Kenan kawai dai yaudara ce irin tashi, yayi amfani da wato irin girmamawa da Yunfa yammashi har ya samu dama ya yaudare mahiwancin talakawan da suke ƙarshen dalar gobir. Sa'an nan kuma ya yi amfani da ƙabilanci, yasa duka yan uwan shi wanda suke dangin shi, yan kabilar shi wanda suke sauran kasashen Hausa suka yi bore. Su kuma lokacin rashin haɗin kai, Hausawa suka kyale, suka yi kwanci, aka zo aka ci su da yaƙi, kuma har yanzu haka abin yake. Amma zancin jihadi wannan kamar da shi ƙauye, babu jihadi, babu dalilin shi, tunda Hausawa lokacin kuda ma musulmi ne. In ka ɗauki Katsina, ana lokacin nan da kwai Korau, da kwai ɗan ƙasawa da sauransu, zura ɗan ƙasa dukkan musulmi ne. In ka ɗauki Kano, tun daga Rumfa dukkan musulmi ne. Sun yi rubuce-rubuce, kuma suna abin ga ana nuno cikin tarihi gashi nan, suna taya sallar idi da sauransu, suna aure, suna ba da zakka, suna taya haji da sauransu, musulmi ne. Kenan zancen a zo a yaƙe su, a kawo musu, a yi musu jihadi, wannan ƙaryar banza ce.